Dalilin wannan sallah ina fata ga al'ummar Nijar ga kuma duka al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya da Allah ya sa a yi wannan sallah lafiya cikin kwanciyar hankali cikin nutsuwa kuma cikin ibada kuma cikin aikata ayyuka na alheri na ibada wanda wannan addinin namu ya tanada. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Allah ya sa su wanda suka je mahajjata su dawo gida lafiya, sar da iyalinsu lafiya, kuma su yi aiki da horo da galgadi da sa hanya da tunatarwa wanda wannan addinin namu ya tanada. Na fata Allah ya ba mu haɗin kai a Nijar, kwanciyar hankali kuma da bunƙasar tattalin arziki domin kyautata rayuwar jama'ar Nijar gaba ɗaya. Kuma Allah ya kawo mu yanayi na tsaro da zaman lafiya kuma da ayyuka na ƙaruwa, na ci gaba, na kwanciyar hankali.